Lafiya ka kira ne? Me ke faruwa ne? Yau ina abokin naka na kawo ku zo tare. Wallahi ba mu zo tare ba. Ai abokin na baro shi a can gida ne. Ni ne kullum muna zuwa tare. Domin in gabatar da kaina yana son ki. So kuma gaskiya ba zan iya yaudarar shi ba gaskiya aka. Amana ba ne ba. Mutum da ba karuwa shi kike yi da shi ba ne kuma za ki ƙare da ni. Na kama na zo miki da waya. Ke kuma na ki kama kace a baki. Hakan za a yi kenan. Amma yi mana. Kawai ki fita sabga shi. To shi kenan kawai sai a yi abin da ya kamata. Abin da za a yi kenan yanzu mace ta ɗaki waya na can yake an so. Na gode abokina. Ke da ma kan waya zaki cin amana ta? Ni ne ba. Wallahi baby wannan zancen ba haka yake ba. Ba haka yake ba to ya yake? Ku mata halinsu kenan. Akan waya zaki ci amana ta. Ni akan waya zaki ci amana ta. Menene bana miki? Wai me yasa ku mata wasu matan ne ba su da godiyan Allah ne? Mata Allah. Shine ai. Na gode zo mu je. Ki kuma Allah ya da kowa da rabon shi. Dan Allah kai haƙuri.